ita ba zan yi malami da shi. Ka ishe ni komai yabi na faɗa da maimai, mai salon ya ɓata ka ba zan yi uba da shi ba, ba zan yi uba da ita ba zan yi malami da shi ba. Bismillahi Allah mai son mu fiye da kanmu, Allahumma salli ala rahama gare mu, Muhammadu abin yabo gadon walidanmu, alihi wa sahbihi albarkacin su mun ka samu. Allah ka shirye mu yadda ba za mu farrake ba. Annabi ya ishe ni komai. Ka ishe ni komai yabi na faɗa da maimai, mai salon ya ɓata ka ba zan yi uba da shi ba, ba zan yi uba da ita ba zan yi malami da shi ba. Karka kyale son baba ya zarce son ma'aiki, karka kyale son baba ya zarce son ma'aiki, karka kyale son malami ya zarce son ma'aiki. In ba ka ji tsoron Allah ba da son ma'aiki, duk darajar wa'yancan da na faɗa ba za ta sha ba. Annabi ya ishe ni komai. Tambaye ku waye mai son ya cuci yata, da wanda zai ga an yaye ta ya lullube ta, da wanda zai yi amfani da son ya yaudare ta. A zahiri masoya ne duka ga yar diyata, amma waye masoyin da ba za da bata shi ba. Annabi ya ishe ni komai. Ka ishe ni komai yabi na faɗa da maimai, mai salon ya ɓata ka ba zan yi uba da shi ba, ba zan yi uba da ita ba zan yi malami da shi ba. Yaya mai kamba ma zai fi abin kambamawa, yaya mai tallar haja zai fi haja siyuwa. Akwai lauje cikin nadi mu dinga warwarewa, domin gudun kar zagin leda ya fi na adawa. Iso da hankali ba son yara da kwai ba. Annabi ya ishe ni komai. Da in za a lissafo janibinmu, kafin jerin kakanni sun yi nisa a salsalarmu, watakila a samu sutumuci wake a cikinmu. Mu ne za mu bata sahabbai na annabinmu, bayan maguzanci bai yi nisa da mu ba. Annabi ya ishe ni komai. Ka ishe ni komai yabi na faɗa da maimai, mai salon ya ɓata ka ba zan yi uba da shi ba, ba zan yi uba da ita ba zan yi malami da shi ba. Tuni Allah ya san za a yi hakan ya gyara komai, ya kare sahabban annabi da daɗaɗan kalamai, cikin littafin da ya sauko daga sammai. Duk ilimin ka ba za ka kankare aya guda ba, ba za ka iya goge radiyallahu anhum wa radu anhu ba, ba za ka iya goge wallazina ma'ahu ba, ba za ka iya goge ruhama'u bainahum ba, ba za ka iya goge tarahum ruk'an
sujjadan ba za ka iya goge iz ya kulu li sahibihi ba ko dan an ce ashidda'u alal kufari ne su yasa kufarin suke son su samu shubuhar su yi amfani da mu su juya hankalin wa'yansu su samu shakunsu su ja mu farrake su musulmi dan uwana dawo hankalinka dawo da nazarinka ba mu isa mu yi wa annabi hidimar da sahabbansa suka yi mai ba annabi isheni komai na faɗa da mai salon ya bata kamar zan yi uba da shi ba zan yi uba da ita ba zan yi malami da shi ba. Muhammadur Rasulullah sayyidul bariya mai darajojin da ke gajiyar da mai kidaya mai sutura ta Allah wanda baya tara kaya mai gonar tsoron Allah wadda ba ƙarshe ga kunya manzon da sanda ya zo gaskiya ta kore karya mai Abubakar da Umar Uthman Aliyu hayya mai mata da 'ya'ya wanda ba a mai musanya ubangidan Anas mijin Aisha baban Ruqayya baban Fadima labbaika mai yawan masoya karshen tuƙatuƙin so matsayinka ba a kai ba annabi ya ishe ni komai ka ishe ni komai na faɗa da mai salon ya bata kamar zan yi uba da shi ba zan yi uba da ita ba zan yi malami da shi ba. Albarkacin annabi ake jinkirta laifukanka da kayi hassana a gaggauta lada a baka a da an hallakar yanzu an daina yi anaka ummati ummati yake yana ta kuka Allah ya amsa an kyale ta bargazarka har sai ka tuba a karbi tubar a barka Abu Jahil ya ja sahabbai sun bashi hujja Musailamatul Kadhdhab ya ja sahabbai sun bashi hujja Abu Lahab ya ja sahabbai sun bashi hujja da bai ja ba da ba a sauke mishi tabbati ya da ba ina amfanin hikimar da ba za ta mai yabo ba ina amfanin bakin da ba zai salati ga shi ba ina amfanin muryar da ba za ta kare shi ba in ba ka kare wa manzon kamar ta ba wai don tsoron kar a ce ka ce baka faɗa ba ko don tsoron wani ɗa waye bai isa ba ina amfanin rayuwa cikin al'ummar da ake taɓar gazar fata shi ba a mayar ba shi rai dai guda ne a ba da shi ga annabi fansa ba zai shuru ba annabi ya ishe ni komai ni Muddassir